Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Ni ne naku Sarkin Afirka. Wannan suna na samo shi ne a yawon duniya. Mun shiga lungu da saƙo na ƙasashen Afirka. Mun ga yadda 'yan Afirka suke rayuwa, suke gudanar da rayuwarsu a can. Kuma insha Allahu za mu zo mu fayyace muku komai da komai daki-daki da yardar Allah. Na buɗe sabon YouTube channel mai suna Sarkin Afirka. Na buɗe sabon Facebook page account mai suna Sarkin Afirka. Jama'a, da fatan za ku je ku yi sacin ɗin wannan suna a YouTube channel, ku danna mun subscribing. Akwai labarin da kuma nake so in ƙara sanar da ku, zan ƙara bayarwa labarin hanyar Libya, Algeria, Tunisia, Italy da dai sauransu, amma ba a nan cikin TikTok ɗin ba, sai dai in dinga tallata channel ɗin da za ku je ku samu update wanda gaskiya da gaskiya ne, babu ƙarya babu yaudara a cikinsa. To Allah ya sa dai mu dace, amin.